masoyiya a zahiri mu zauna, sai nake zan rayu masoyiya a gona. Ke ce farin ciki na ki zo mu zauna, ki rike ni gamgam kar ki bani kunya. Da farko za na sanya Allah, waka ce za na rera, da fari kamar ba za na rera ba. Gashi a yau ina ta dagewa, mai sona za na burgewa, abokai su darawa, bayanin ki za na badawa. Kisa Allah a ranki yar baba, ya ki taho ki zo mu tattauna, batun kauna za mu tattauna. Ki bani ruwa a kofi dan kauna, ni wambo ke nike kauna. Duk inda za ki je ni ma zan je, a soyayyar mukin bani kauna. Ummi yar gidan mutunci ce, Nafisa yar gidan mutunci ce, Aisha yar gidan mutunci ce, Shafa'atu yar gidan mutunci ce, mai sona kaɗai na tantance. Har ummi ta ce na yau dace, ka so a so kashi ka yau dace, in ba a so ka ba batun kwace. Mai sona kun gashe dace, mutai gun kwalliya da jan baki, mai sona san ba ta yin tsaki, mai alkunya har ana ɗauki. A ran bikin mu zana yau shoki, a sha shagali har a yau ɗauki. Ni ke na gani cikin mafarki na, mu hau lilo har na shillaki, mu je lambu mu kalli yan saki. A soyayyar ki ba ni mamaki, ni fa shigar ki na ta ruɗa ni, mun yi kama da juna yau gaki. Dole ne na zo na koɗa ki, zinariya ta babu mamaki, a bar ƙauna kuma zana baki. Soyayya zana baki, fama zana baki. Ke ce masoyiya a zahiri mu zauna, sai nake zan rayu masoyiya a gona. Ke ce farin ciki na ki zo mu zauna, ki rike ni gamgam kar ki bani kunya. Ke ce masoyiya a zahiri mu zauna, sai nake zan rayu masoyiya a gona. Ke ce farin ciki na ki zo mu zauna, ki rike ni gamgam kar ki bani kunya. Wait. You don't laugh finish, you just want the wrong go. No, now press that red button to subscribe. Yes, that red button, press on to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell.